Shin kin san kwanciyar da mijinki ya fi so? Kin san yadda za ki gamsar da mijinki? To ga nau'o'in kwanciya. Kin iya kwanciyar faifai? Idan kika yi kwanciyar faifai, kika baje kika buɗe masa gindin nan ya samu ya shiga, kika ware, ki yi ƙoƙari ki dinga sa harshenki a cikin kunnensa. Kina wasa, kina tsotsan masa, kina wasa da harshenki a cikin kunnensa. Ki dinga motsa kina shafa masa jikinsa. Kake wasa shi kaɗai ki ce shi kaɗai zai yi hidimarsa, a'a. Ki dinga taimaka masa. Kwanciyar faifai tana da muhimmanci wanda tura suke cewa mommy and daddy. Yana ƙasa ke, yana sama kina ƙasa. Ya ci ki da kyau. Ki dinga wasa da maraki. Ke mace ce ki dinga yanayi kina juya maraki, kina daga ƙasar, kina kwance, kina shafa bayansa, kina shafa masa nonuwa, kina sa harshen kina cikin kunnensa. Ba ƙaramin daɗi wannan irin cin yake wa maza ba. Idan kuma goho kika masa, ki tabbata kina motsa maraki, kina fito da gabanki gaba ɗaya, kina tura gabanki, gindinki yana maraki tana ɗaguwa tana komawa saboda ki taimaka masa gindinsa, burarsa ta taɓa wannan albasar da take cikin gindinki inda kika fi so a taɓo. Idan kina ɗaga duwawunki kina matsewa, kina tura masa, yana yi kina taimaka masa, wannan ma ba ƙaramin daɗi yake musu ba. Kamar ya hau wani jirgi ne na jin daɗi zai je. Ki dinga style kala kala, kika yi gohon nan ki dinga ɗaga maraki, ki ɗaga bayanki, ki sauke, ki tura duwawunki gaba, ki tura shi baya, ki dinga inda hali ki dinga ɗan juya masa duwawunki haka a mararsa, yana shafan mararsa. Kina kai shi wata duniya ta daba. To, a nan ma fa za ki gigita mai gida. Idan kuma a karkace yake so, ki tabbata kin kwanta akan gefen hannunki, sai ki ɗaga masa ƙafan nan ki balance, ki ɗaga ƙafa ɗaya ya shiga, ki dinga yana ci kina sa hannunki ta ƙasan gwalagensa kina ɗan shafa masa, kina ɗan shashafa ƙasan gwalagen kina wasa da shi, yana yi, kina jin daɗi, yana jin daɗi. Ke ma ɗin wayyo, kina jin daɗi, yana jin daɗi, kina shafa sa, kina ƙoƙari ki kai hannunki kan nonuwansa, ƙasan mararsa, ƙasan gwalagen nan. Ki dinga mishi ɗan tafiyar tsutsa gurin ta kashin nan. Idan dai za ki iya ki sa yatsanki a ciki. Ba fa yanda za ki cutar da shi ba. Ki sa yatsanki a ciki. Yana turo buran nan cikin gindinki. Ke ma kina ɗan cusa hannunki a duwawun shi, kina ɗan shiga, kina fitowa da shi, kina ɗan motsa maraki, kina wasa da shi. Hawa wa, ranar sai an miki.